tafi alfawa ya je raka wata motar sai gobe da safe zai dawo. Ai ko ba mu ga ta zama ba. Shiga ki dauko mayafinki, ki sa mata mayafi mu tafi asibiti. Mu je falmata. Aliyu dan Allah ka yi hakuri ka bi komai a hankali. Salamu alaikum. Wai maganar wa nake zuwa ne? Wannan zancen banza ne ma. Ni ne nan Malam Yunusa. Na zo in kai Maryam asibiti. Kuma zan kai ta asibiti in da in waiwayi haƙƙinta da kuka tauye mata. Kai? Ni kake gaya wa haka? Sani yarinyar wa mu ne muke da hurumi a kanta, mu za ka gaya wa kayan da zami? Wannan yarinyar Maryam ko ba abin da ya haɗa ni da ita a matsayinta ta 'yar uwata musulmi sai na yi abin da zan kwatan mata 'yancinta. Ballantana 'yar gidan 'yar uwata ce yayata, uwa ɗaya uba ɗaya. Ni kake gaya wa haka? An gaya ma ɗin. Ku ɗauko ta mu tafi. Ke wallahi sai mun kai ta asibiti. Wallahi sai mun kai ta asibiti. Ina cikin sai hayaniya nake ji. Wannan mahaukacin yaron ya zo yake min hauka. Akwai hauka ma da ya wuce wanda kuke yi. Baba ka ji shege? Maye na ruwanka.